Ya ba ma zuwa yaki yana tafiya. Ulu yayi. Kan wallahi dama haka kuke jin daɗi. Haka za a goge tun Wallahi ya fara ji ya fita da daga garansi. ransi. Yarinyar nan ji ba za ta yi ba kawai ka je gurin ta ma ɗan buran uba ji za ta yi kawai ka canza. Har ya fara ji ya fita daga ransi yayi. Wadi kawai. Yawa a 2005 na koya. Kan wallahi haka ne ana ji daɗi. Tun dai. Ki da Allah naki ya fiya yaki ba mu naki da Allah. Akwa ce mu tsara ta. Ka san maman ya gudu. Kai wallahi wannan ya fi daɗi. Kai dama ma akwai wani sirri da kina da shi. Kai akwai sirri ɗan buran uba ya faɗa ma. Wai za ka ga duk yaran lanyan namu ƴan matan nan ba na wani nishi. Ai no respect ba, no respect. Ku aje kawai.